ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuwa. Ka san yadda aka yi san duwa na abu? Wato jawabinka ne ya fahimtar da su sannan kuma ya hankaltar da su har suka ji cewa ina ma a ce kana da cikin su. Lokacin da muka je taron 'yan kasuwa a Abuja. Lalle Umar yana da wani dafa'i, idan muka bari suka haɗu to lallai za a ƙwace mukaminki. Ni kuma ba na son haka ya faru da ki, da a ce ki rasa kimarki a idon matawalle. Gwara a ce Umar ya mutu. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa. Shi so ba zai ɓoye ba. San da zuwa. Yau sande. Me ne kika da mukan kika ce lalle sai na zo ni? Na yi wani mummunan mafarki ne a kanka wanda ya matukar tayar mana da hankali. Kinga. Me haka ne? Ki fa mai ilimi ce. Ai sai ki tsinka min zuciya. Ki daina wannan kukan. Ko kuma ki gaya min abin da ya faru ko kuma in tafiya ta. Yalla bai. Ina roƙonka. Ka ajiye wannan aikin da aka baka ka haƙura da zuwa babbar ma'aikata. Saboda abin da na gani a cikin mafarkina, wasu mutane sun kashe ka. Firgidi na farka har yanzu ban iya rantsawa ba. To da kika farka daga bacci me kika yi? Na karanta falaki da nas so 3, ina tofa a gefe na hagu. To ko me zai daga miki hankali? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi mummunan mafarki yayi tofi kamar yadda kika yi, to Allah zai kiyaye shi daga wannan abu mara kyau da ya gani a cikin mummunan mafarki nashi. Mafarkin annabawa wahayi ne, mafarkin bayan Allah kuma gaskiya ne. Amma ina so ki sani, duk abin da kika gani a cikin mafarki mara kyau to shedan ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance kowane dare idan ya zo zai kwanta bacci yana buɗe tafukansa ya karanta waɗannan surori, ya tofa ya shafi dukkan ɓangarorin jikinsa sannan ya kwanta bacci. Surorin su ne kulhuwa da falaki da nas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zo kwanciya bacci ya karanta astaghfirullah allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi, Allah zai gafarta masa dukkan zanubansa koda sun kai kumfar kogi, koda zanubansa sun kai adadin yawan taurari, koda zanubansa sun kai adadin yawan yashin da ke duniya, kai koda zanubansa sun kai adadin yawan kwanakin duniya, Allah zai gafarta masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai kwanta bacci yakan sa kuncinsa akan hannunsa na dama sai ya ce bismikallahumma ahaya wa amutu, bayan kuma ya farka sai ya ce alhamdulillahi allazi ahayana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Sadiqul masduq sayyidul awwalina wal akhirina, bakin da baya ƙarya. Daɗin sofircin alkairi wani ba zai cutu ba. Ya koya mana haka ne duk dan kada shedan da shedanan mutane su yi galaba akan mu. Kuma me ya saura gare mu? Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya. Idan kana abota da mai sai da turare ko ba komai kai ganshi. Chief accountant barkanka. Da alama baki san halina ba ko? Shi zaki so ki shige min hanci. Na sani.
kai mutumin kirki ne, ni kuma dai sama-sama. Hakan yasa nake so na shige maka, saboda ka san an ce idan kana da abota da mai sai da turare ko ba kuma ai kai kanshi. Da alama na tuna maka da wani abu ko? Eh, haka ne. Zan tafi. Ki kula da kanki. Sai an jima. Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa shi so ba zai. Allah ya kiyaye ka daga sharrin masu sharri. Allah ya maka dafa'i da dafa'in da ke cikin alƙur'ani. Allah ya maka jalabi da jalabin da ke cikin alƙur'ani. Allah ya haskaka fuskanka da hasken salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin sofircin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za. Allah ya maka dafa'i da dafa'in da ke cikin alƙur'ani. Allah ya maka jalabi da jalabin da ke cikin alƙur'ani. Allah ya haskaka fuskanka da hasken salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana so ya mallake ta da dukiyarta, amma abin da ya fi ɗaga min hankali duk laifin da zai aikata a bayan ka zai zo ya laɓe. Wannan kalmar ta sa na kasa bacci. Da farko na fara kwaɗayin kuɗi, amma daga bisani sai na ga idan ka shiga wata masifa da sa hannuna, kaina ba zan yafi kaina. A gaskiya na ji daɗin haɗuwa da kai, sai yanzu nake jin kewar abin da na bari saboda son duniya. Lallai zan koma daidai, kuma ko da ba mu ƙara haɗuwa ba, lallai ina so in gaya maka ka goge duka ciwuka daga gare ni, amma kuma ka samar da wasu. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa shi so ba zai ɓoye ba. Kuma ya ji a jikinsa. Ta yaya za mu iya canza sunansa daga mai gaskiya ya koma macuci? Amsa, akwai hanyoyi da yawa, don haka su za mu samar. Wace hanya ce? Ranka ya daɗe, na yi mata bayani ga ta nan zuwa. To na gode. Na gaya masa cewa ka ƙara su, yanzu zai fito. To na gode. Zauna mana. Ina so na gaya maka wata magana. Kada ka bari ka zama silan shiga tsakanin uba da ƴarsa. Kamar yadda ka ciri tuta wajen gaskiya da riƙon amana, ya kamata ka yafe akan abin da Nafisa ta maka. Kada ka bari Matawalle ya sani. Ina so na gaya maka wata magana. Ka yi ƙoƙari ka goge dukkan abin da ya faru tsakaninka da Nafisa. Kada ka bari Matawalle ya sani.
Barka da fito. Barka kare, ina dota. Tana ciki, Allah ya taimake ku. Ki kira ta. Miƙe tsaye. Ka ci gaba da tsayawa a tsaye. Ladi da fatan ka tashi lafiya. Lafiya lau. Zauna. Wannan ita ce jini na. Tana da girma da kuma kima a idona. Duk abin da ba ta so, ba na son shi. Kuma duk abin da ya bata mata rai, kamar ya bata min rai. Wannan shine dalilin da yasa nake mata gata, amma duk da gatar da nake nuna mata akwai abin da take gudu. Tana gudun bacin ran Matawalli. Duk abin da ya saba ka'idar Matawalli kamar ya zagi shi. Kai me yasa ka mai da hannun kyauta baya? Kun san dalili kenan? A'a. Ba mu san komai ba. Ka fita daga idona. Ba na so in ƙara ganin ka. Saboda na tsani mutum biyu. Da maci amana da kuma munafiki da kuma wanda yake mai da hannun kyauta baya. Wannan shine abin da ya kamata in gaya maka. Kai me dalilin da yasa naji bai kamata in maka haka ba? Ka san dalili? Saboda abu guda biyu da kake da shi. Sunana Jafar Idris, dan uwana kuma sunansa Mansur Bala. Malam Umar, me zai sa ba za mu shiga daga ciki ba kamar yadda muka bukata? Ba sai mun shiga daga ciki ba. Yanzu ma kiran ku ne yasa na yanke uzurina da nake yi domin in zo in ji kiran da kuke mu. Muna godiya bisa amsa gayyatar mu da kai. Kuma mu ne masu babbar ma'aikatar shinkafa da take Dawaki. Yayin da kai kuma kake aiki a karamar ma'aikata ta shinkafa ta Matawalla wadda take Dawaki. Kuma Malam Umar, kai kana matsayin accountant. Malam Umar, dalilin da ya sa muka buƙaci mu gana da kai tattaunawa ce ta musamman, da fatan kuma za ka ba mu haɗin kai dangane da abun arzikin da muka zo maka da shi. Insha Allah zan ba ku. Wato Malam Umar, duk garin nan a da ba mu da ba wata ma'aikatar shinkafa ta kai tamu ciniki da samun riba. Amma kuma sai ga cikin wata biyu karamar ma'aikatar ku da wata shafa tamu. Da muka bincike sai muka gano cewa wani sabon ma'aikaci ne cikin ƙarfin gwiwarsa da kuma jajircewarsa ya samar da wannan tsarin. Yayin da tsarinka da shikimarka ya kai waccar ƙaramar ma'aikatar cikin wani babban matsayi, mu kuma tamu baya ya kai ta. Hakan ya sa muka nemi mu yi maja da kai. Gaskiya na ji daɗi sosai da irin wannan bayanin naku. Saboda ni babban burina shine duk wani ɗan kasuwa da ke garin ya samu ci gaba ta yadda za mu iya gamsar da jihar mu da kuma al'ummar mu. To Malam Umar, duba da yake kai matashi ne kuma kana da basira, ya kamata a ce kana cikin wani tsari kai ma da baka dinga cin gashin kanka, ta yadda ko da nan gaba za ka bar wa bayan ka wani tanadi. Idan kai la'akari da bauta irin ka taka, daga ƙarshe za ka ga 'ya'yan masu dukiyar ne suke tashi da gadansu. Har idan ka yadda da wannan bukata tamu, maimakon albahi da kake ɗauka na 250 a wacan ma'aikata taka, za mu dinga biyan ka naira 350 a duk wata. Kuma bayan haka yanzu take za mu baka naira miliyan 25. Muna son ya zama ci gaban da ka samu a waccan ma'aikatar ya zama ci gaban nan a tamu ma'aikatar yake. Kuma hakan ba zai samu ba sai idan har ka lalata waccan tsari da ka yi a waccan ma'aikata. Za ka iya samar da wata matsala wacce za ta lalata waccan ci gaban da ka samar a waccan ma'aikata. Da son samu ne matsalar ta samar da rushewar ma'aikatar gabaki daya.
amma kuma da miliyan 25 da allowance na 350. Kada ka manta iya wannan kuɗin da zamu baka yanzu albashinka na shekara 8 da rabi. Banda kuma albashin da bamu dinga biyan ka. To wani da hikimata a ce kuɗin da za ku bani za su ishe ni rayuwa a duniya da lahira. Ba mu fahimci abin da kake nufi kamar ya duniya lahira. Dawo mutum iya rayuwa da kuɗi a lahira ne? To in har dai kuɗi ba su yi mana amfani a lahira ba, to bai kamata tun a duniya mu barar da lahirar mu ba. Menene na barar da lahira a cikin wannan al'amarin? Ni fa ina ganin kuɗin ne suka yi masa kaɗan. Za mu ƙara maka ya kai kimanin naira miliyan 30. Wallahi ko miliyan 100 za ku bani ba zan taɓa iya wannan aikin ba. Ka fi son kai ta bauta a ƙarƙashin mace? Kare ne mata ne kai? Bayan kuma su ne suka ci fitsarinka da kashinka. Ba don mace tare ne ka ba, da baka iya tsayawa a gabana a nan ka ce in cuci wani ba. Kaga Umar, mu masu arziki ne, kai kuma ba komai bane. Idan ma ba karɓi wannan aiki namu ba, kai ne ka ragu, kuma kai ne zaka taɓe. Duk wanda Allah ya ba wadatar zuciya, to ya bashi komai. Waɗannan hannayen sun saba karɓa daga halal, yayin da idan zan kai bakina sai na tantance daga ina na samu. Ta yaya wanda yake ci da halal kuma ya sha da halal za a kira shi da taɓaɓɓe? Wannan wanda yake ɗaga hannayensa yana cewa ya rabbi ya rabbi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a amsa masa ba. Me yasa? Saboda yana ci daga haramun ne, kuma tufafinsa haramun ne, sannan yayi guziri da haramun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ta yaya Allah zai amsa masa? To ga buɗaɗɗe wasiƙa zuwa ga mutane irin ku, kai hadda ma masu kuɗin da talakawa da attajirai da masu kuɗin da kuma masu mulki. Idan a matsayinka na bawa ka saka ba kai fitali da dokokin ubangiji, shi kuma a matsayinsa na rabu, ya kake ganin za ka kasance duk ran da ku haɗu da shi? Ku kiyaye ubangiji, shi ma sai ke. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.